Shugaban mulkin sojan jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya bayyana ƙoƙarin da ƙasarsa take yi na ƙara yauƙaƙa alaƙar tsaro da ƙasar Rasha bayan tattaunawar su ta wayar tarho da shugaba Vladimir Putin. A cikin wata sanarwar da fadar gwamnatin ƙasar ta fitar, fadar ta ce shugabannin biyu da shugaban na majalisar sojan da ke mulkin jamhuriyar Nijar na CNSP da kuma na Rasha sun tattauna kan kalubalen tsaron da Nijar ke ci gaba da fuskanta har ma da kasashe na yankin Sahel a wani mataki na dakile ayyukan ta'addanci. Ko baya ga batun tsaro, bangarorin biyu sun kuma ambato hanyoyin karfafa hulɗar su ta cuɗaini in cuɗaika ta fannoni da dama, ciki har da na bunƙasa tattalin arziki. Ko a cikin watan Janairun da ya gabata ma dai kasashen biyu sun rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro tsakankanin su a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain da ya kai ziyara a birnin Moscow. Ma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga jamhuriyar Nijar. A Nijar dai a karon farko shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Chani ya tattauna kai tsaye ta wayar tarho da shugaba Vladimir Putin na Rasha a wani mataki na ƙara kusantar ƙasashensu da kuma ƙarfafa hulɗar dangantaka a tsakani, musamman mata fannin harkokin tsaro da kuma tattalin arziki. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da dangantaka tsakanin Nijar da Amurka da ma sauran kasashen turai ke kara taɓarɓarewa. Tuni kuma wannan mataki na fifita dangantaka da Rasha da mahukuntan Nijar ɗin ke yi kan kasashen turan ya fara haifar da muhawara. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu a Yamai Garzali Abdu Tasawa ya aiko mana. Gidan talabijin na ƙasar Nijar na RTN ya nuno shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani rike da wata farar wayar tarho ta girke a ofishinsa, sanye da kakinsa na soja kewaye da waɗansu manyan makarrabansa, yana tattaunawa kai tsaye cikin alfahari da takwaransa Vladimir Putin na ƙasar Rasha. Ko da shike cewa an saka labule ga muryar shugabannin guda biyu a tattaunawar tasu, amma gidan talabijin na gwamnatin ƙasar ta Nijar ya ruwaito cewa bayan yi wa juna ta'aziyya a game da hare-haren ta'addanci da ƙasashen guda biyu suka fuskanta a baya-bayan nan, shugabannin biyu sun tattauna kan batutuwa da dama da suka hada da na ƙarfafa hudar ƙasashen nasu guda biyu a fannin tsaro da na tattalin arziki, kafin daga ƙarshe shugaba Chani ya gode wa shugaba Putin dangane da goyon bayan da ya ce yana kawo wa Nijar a gwagwarmayar da take ta neman samun cikakken 'yancin kanta. Tuni kuma wasu 'yan Nijar suka soma bayyana gamsuwarsu da yadda ake ƙara samun kusanci tsakanin ƙasashen guda biyu na Nijar da Rasha. Malam Namayo Ibrahim mamba ne a ƙungiyar farar hula ta MPCR. Abun alfahari ne a samu cewa ƙasashenmu biyu, Rasha da ƙasar Nijar, da shugabanni a ce suna iya kiran juna duk lokacin da ya kamata. Suna tattaunawa game da abubuwan da suka shahi yanayi na hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Muna sa kyakkyawan zato na cewa lalle yanzu tahiya ta bi hanya, tunda muna kallon alƙibla guda tsakanin Rasha da Niger, tsakanin al'ummar Rasha da al'ummar Niger, tsakanin shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Niger, ana tahiya tare. Wannan kusantar juna da ƙasashen Rasha da Niger ke yi na zuwa ne a daidai lokacin da a share ɗaya hulɗar Niger da Amurka da ma ƙasashen Turai ke ƙara taɓarɓarewa. Kuma Malam Alasa Intinikar, wani ɗan siyasa a Niger, ya bayyana yadda yake kallon lamarin da kuma wasu daga cikin dalilan da yake ganin suka sa shugabannin Niger na wannan lokaci ke neman karfafa hulɗar tasu da ƙasar Rasha. Alaƙa wagga ta tsakanin Rusi da Nijar za ta kawo matsala tsakanin Nijar da Amerika. Da ita ƙasar Amerika da ƙasar Faransa suna kawo ma ƙasa tallafi, wani proje ne, to Rasha ba ta yin waɗannan. Kuma France da Amerika ko da yaushe kana jin suna yaƙi bisa kan abu wanda ya shahi haƙƙin ɗan adam ko kuma wani zancen mulki na gari ko zancen demokrasi. Ka gani kenan wanga abu yana dan kwatanta da cewa lalle waɗanga soja na CNSP ba su da niyya su komo cikin tafarkin demokrasiya. Sai dai Malam Sula Umaru na kungiyar FCR na ganin bai laifi bane Nijar ta karfafa hulɗar ta da Rasha, amma dai ya kamata talaka ya gani a kas. Mu a namu gani Hausa ke cewa ba wata girin ba wata maimai. Wannan tattauna da wannan hulɗa da ake tsakanin Rasha yau ya kamata 'yan ƙasa
ƙasa su gane shi ƙasa, musamman fannin tsaron ƙasa da kuma cigaban ƙasa gaba ɗaya. Saboda yau na ƙasa ta ta dukkan al'amura sun yi damaje gaba ɗaya, kuma talaka na cikin matsatsi. Za a iya cewa dai sannu a hankali ƙasar Rasha na ƙara samun gindin zama a ƙasashen Sahel, yankin da wasu ke kallo a matsayin wani sabon yankin yakin cacar baka da aka shiga tsakanin Rasha da Amurka da sauran manyan ya ƙasashen tattauna ta waya da shugaban Rasha Vladimir Putin kan karfafa alaƙar tsaro da ke tsakanin ƙasashen su, kamar da yadda wata sanarwa da fadar gwamnatin ƙasar ta bayyana. Ga rahoton da Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana. Sanarwar da ta fito daga fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar kuma aka karanta a tashar rediyon kasar ta ce shugabannin biyu sun tattauna buƙatar ƙarfafa alaƙar tsaro don tunkarar barazanar da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu tare da ƙarfafa diflomasiya tsakanin su. Tattaunawar da aka yi a tsakanin shugabannin biyu ta kuma mayar da hankali a game da halin da ake ciki a yankin Sahara da kuma Sahel tare da duba yiwuwar ɗaukar matakai na bai ɗaya domin yaƙi da ta'addanci. A watan Janairun da ya gabata ne Firaministan Nijar, Ali Lamin Zen, ya jagoranci tawagar gwamnatin kasar zuwa Rasha, amma kafin nan sai da wata tawagar jami'an gwamnatin Rasha ta kai ziyara a Nijar. Bayan juyin mulkin da aka yi a bara, Nijar ta yanke alakar tsaro da tsohuwar uwar gijiyarta Faransa. Daga bisani a wannan wata ta sanar da kawo ƙarshen irin wannan alaka a tsakaninta da Amurka. Amurka, wadda ke da sojoji sama da 1,000 a Nijar, ta bayyana fargaba a game da yiwuwar samun kusanci tsakanin mahukuntan na Nijar da na Rasha, kuma ta bayyana wannan damuwar ce a ziyarar da manyan jami'anta suka kai Yamai kimanin makonni 2 da suka gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa yan kasa yan Nijar, kun san diya da muka dan samu dan labari muna kawo muku domin mu jira ayin kowa akan shi. Kamar ma dai yau yadda muke 26 ga wannan wata da muke ciki na Maris shekara ta 2024. Ga wani dan labari wanda muke so kuma kowanne ya bada ra'ayin shi akan shi. A yau shugaban majalisar ceton kasa General de Brigade Abdurrahman Chani ya gaisa da Vladimir Putin shugaban kasar Rasha ta waya telefon, kamar yadda kuke gani saman wannan foton, inda suka tattauna akan abubuwa da dama, amma abin da aka yi bada muhimmanci akan shi sun yi magana tsaro da kuma bada horo na sojoji. Kowa ya sani yadda 'yan kasa 'yan Nijar suka tashi inda suka ce ba sa son ganin baza ko guda ta kasar waje ta sojawa, ba sa ganin baza ko guda ta kasar waje ta tura wadda za ta kasance a cikin kasar Nijar, kamar yadda aka kore Faransa da kuma Amerika. To yanzu ana son a sake sabon hudda da Rasha, amma ta ya suka dauko tsarin ta yadda suka dauko shi, ba su dauko tsarin ta yadda a'a Rasha za ta kawo sojawanta a kasar Nijar ba domin su ba da tsaro na ko abin nan da terrorist, ko kuma a'a su ba su za horo na bangaren halbi ko kuma tuka shirage ko kuma amfani da labura ta yadda za su daga abin nan din drone. Ta yadda aka fito da tsarin, sun fito da tsarin inda cewa insha Allah wata mai zakuwa le 25 April zuwa le 25 Mai insha Allah za a dauki sozawa waɗanda suke da matakin karatu na Brede, inda za a kai su kasar Rasha domin su karbi horo daga sozawan kasar Rasha ko kuma ce hukumomin kasar Rasha insha Allah. Kamar dai yadda kuka ji hakan aka tattauna akan wannan lamarin. To menene ra'ayinku akai? Ko ma dai menene? Muna fatan ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a kasar mu ta Nijar. Ya kamata kuma kowa ya sama mana ra'ayin shi a cikin comment section, a cikin commentar muna so mu ga commentar din kowa menene ra'ayinku akan wannan tsari da majalisar ceton kasa ta CNSP ta fito da shi. Ina muku fata alkhairi.